Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, inda muke kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi a kowane sassa na duniya, inda a yau ɗin ba tare da ɓata lokaci ba jirginmu zai shallaka ne can ƙasar Amurka, ta yadda za ku ji cewa 'yar takarar Democrat wato Kamala Harris ta buƙaci a tsagaita wuta a zirin Gaza. Amma kafin nan, idan yanzu ka fara ziyartar wannan tasha ta muna roƙonka da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun labaranmu da ɗumi-ɗumi da zarar mun ɗora. Mun gode. Harris ta faɗi haka ne a ranar Alhamis ɗin ta gabata, rana ta ƙarshe ta babban taron jam'iyyar, daidai lokacin da ta karɓi shaidar takarar jam'iyyar a hukumance. 'Yar siyasar ta ce ita da shugabanta Joe Biden na aiki tuƙuru domin ganin an sako mutanen da aka yi garkuwa da su a yaƙin na Gaza tare da tsagaita wuta. Ta ce ba ta janye matsayarta ba kan 'yancin da Isra'ila ke da shi na kare kanta ba, amma a lokaci guda ta fahimci girman munanan abubuwan da suke faruwa a yaƙin Gaza a watanni 10 da suka wuce. Ta ce akwai buƙatar kawo ƙarshen wahalhalun da mutanen Gaza ke fuskanta domin mutunta 'yancinsu na darajar da suke da ita a matsayinsu na mutane, da 'yancin zaɓar wa kansu tsarin rayuwar da suke son rayuwa a kansa. Sama da mutum 40,000 ne ake ƙiyasin sun mutu a zirin Gaza sakamakon jerin har-haren ramuwar gayya da Isra'ila ke kaiwa tun bayan harin da ƙungiyar Hamas ta kai mata a shekarar ta gabata. Ƙarshen labaran kenan. Mun gode. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimaki 'yan uwanmu musulmai. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya kai musu ɗauki. Masha Allah.